ina kuke arewa ina kuke da za mu ɗauka a BBC London. Aka shiga da mu ne. To, ba ne takardun ka yin gani. nan daga arewacin Najeriya ofishin gwamna Kai ne Aminu Kwastoma? Aka shiga da ni na Aminu Kwastoma. yawa Daga wani gari kake? Daga garin Kano. Za ka yi mana bayani akan buɗe tasha. To ranka shi dade. Assalamu alaikum jama'a. London take kira BBC ke magana. so ku ji daɗin duniya Kai na takardunka? Ba na da su. Me sunanka? Sunana Yarima. Daga wani gari kake? Da garin Sokoto. Za ka yi mana bayani akan buɗe tasha. Tawana ji. Gafara dai jama'a. London naka kuwa. BBC ta kaɗi ni. Kai zauna da? flow isika da malaria nan daga arewacin Najeriya ofishin gwamna har gaban sakatariya har gaban sakatariya ka ji daɗin duniya ki ji daɗin duniya Allah sama